Tofa jarumar TikTok wacce aka fi sani da suna Murja Ibrahim Kunya ta saki zazzafan bidiyo inda ta yi bayani dalla-dalla wanda ya ɗauki hankalin mutane akan shafin sada zumunta na TikTok da kuma Facebook da Instagram da YouTube. Jarumar dai TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya ta ce garanti idan ba a yi mata aure ba duk abin da aka gani ta zo da shi gida kar a jawo shinta kuma sannan ka a zarge ta, inda ta yi bayani dalla-dalla kuma mutane suka fassara ta akan cewa tana nufin cikin shege. A yanzu haka za mu shiga cikin kundin labaran da bidiyon kai tsaye yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Dalar Arewa TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar kararrawa domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Dalar Arewa TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta bayani dalla-dalla akan cewa in an ganta da cikin shege ko kuma wani abu a gidansu idan ba a mata aure ba to ka a zarge ta, inda jarumar ta ce garanti ita kuma a yanzu haka auren take so kuma ta kai level din da ya kamata a ce an yi mata aure amma ba a yi mata ba, inda kuma ta bayani dalla-dalla akan shafin nata na TikTok ta ce to tabbas in an ganta ta zo gida da wani abu ka a zargin ta kuma ka a yi tunanin wani abu. Wannan jaruma ta wallafa cikakken bidiyo akan shafin nata na TikTok wanda bidiyo ya ɗauki hankalin mutane da dama, sannan kuma bidiyo ne wanda ya jawo cece-kuce a faɗin social media baki ɗaya, inda mutane da dama suke mata martani kuma marasa daɗi, wasu kuma suke mata bayani akan cewa Allah ya bata miji nagari wanda za su zauna lami lafiya. Jarumar dai ta saba irin wayannan bidiyoyin a shafuffukan sada zumunta wanda hakan ne jawo mutane da dama ba su yi mata wata fassara ba, tunda jarumar Kannywood din kuma jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta saba irin wayannan bidiyoyin a shafukan sada zumunta, inda dai jarumar ta bayani dalla-dalla akan cewa tana buƙatar auren ne urgently a yanzu haka, shi yasa jarumar ta fito ta saki wannan bidiyo. Sannan kuma wannan bidiyo ya zama martani ne zuwa ga gidansu ita jarumar wacce ta aika kenan a shafin na sada zumunta. To mai sauraro kai kuma me zaka ce a tattare da wannan bidiyo da maka ya kamata a ce ka tofa albarkacin bakin ka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zaran mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a cikin wannan channel din tamu mai suna Daular Arewa TV. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel din tamu domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode sosai da kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka.